Taskar Hausa Nobel. Littattafan zamani masu ilmantarwa da faɗakarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Masu kallonmu Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga labaran dalla-dalla. Jami'an soji da 'yan sanda 19 ne 'yan bindiga suka kashe a garin Kanye da ke yankin masarautar Zuru a kudancin jihar Kebbi. Tun daga ranar da 'yan bindiga suka hallaka jami'an soja da 'yan sanda a wani harin kwantar ɓauna da suka yi wa mataimakin gwamnatin jihar Kebbi bayan sun kashe 'yan sa-kai fiye da guda 60. Hankula suka karkata a jihar Kebbi, inda jami'ai ke ta jajantawa gwamnati da iyalan wanda suka rasa rayukansu. Sai dai wannan bai hana iyalan jami'an tsaron da aka hallaka ba kaiwa mutuƙa ga damuwa da juyayi, inda har wasu rahotanni ke nuna sun fusata sun gudanar da zanga-zanga. Wani hoton bidiyo na nuna mata suna zanga-zanga ɗauke da kwalaye har da cinnawa tayoyi wuta a kan hanya. Wani bidiyon kuwa ya nuna wani jami'in soja tare da wasu sojoji suna bayani ga matan domin kwantar musu da hankali. Wannan lamari da ya faru a jihar Kebbi abu ne na alhini ga kowa, a cewar gwamnan jihar Kebbi Abubakar Atiku Bagudu. Har wa yau gwamnati ta umarci musulmai da Kirista da su gudanar da addu'o'in neman zaman lafiya da jin ƙan ga waɗanda suka rasa rayukansu. Jama'a dai na ci gaba da yin jeje da ta'aziyya ga gwamnati da iyalan wanda hare-haren ta'addancin suka yi sanadin salwantar rayukansu, yayin da sauran jama'a da ke yankunan na kudancin Kebbi ke ci gaba da zaman ɗarɗar, inda tuni wasu suka yi hijira zuwa manyan birane don kaucewa abubuwan da ka iya faruwa. Matsalar rashin tsaro dai na ci gaba da daidaita a yankunan arewacin Najeriya, tare da kasara jama'ar yankunan da suke zaune a ciki. A ƙoƙarin gwamnati na cewa tana magance wannan matsala, amma ga shi yadda abubuwa suke ta ta'azzara. To ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai ku tara da mu domin jin wasu sabbin labaran.